Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sanin da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi, wata mata ta bayyana yadda ta kama mahaifiyarta suna zina da boka. Ta ce na kasance bana samun haihuwa shekara da shekaru. A kun a tashi sai wata rana mahaifiyata ta ce na zo za mu yi bulaguro. Sai na tambayi mijina na ce za mu yi tafiya ni da mahaifiyata. Sai ya ce min a dawo lafiya. Bayan na zo gida sai muka shiga mota ni da mahaifiyata muka yi ta tafiya a cikin dokar daji. Mun sha tafiya sosai sannan muka isa wani gurbi mai ban tsoro muka tsaya. Bayan fitowar mu daga mota sai muka ga wani gida shi kadai a cikin dokar daji. A nan ne na fashinci gidan boka muka je domin daga zuwa mu ya hana mu yin sallama. Ya ba mu waje muka zauna. Suka gaisa da mahaifiyata. Bayan gaisawar su ne sai bani ruwa a kofi na sha. Daga sha sai na ji wani irin jiri mai ban mamaki. Kaina ya daure, kaina ya dinga yi mini hajijiya. Bayan na dawo hayyaci na sai ya kuma sake kawo min wani abu ya ce na shafa, sai na ce ba zan shafa ba. A nan take sai ya fara faɗa yana cewa mahaifiyata me yasa ya ta kawo ni har yana bani umarni ina ki. Ta san haka nake ta kawo ni? Sai mami na ta ce matakar ban shafa ba sai ta tsine mana albarka. A nan take sai na karɓa na shafa. A nan take sai kaina ya dauki ciwo da raɗaɗi ga wata iriyar hajijiya da take ɗiba na. A nan take na faɗi ƙasa magashin ma'ana na su me kenan. Can ya famu da ruwa na tashi. Bayan tashi nan ne sai kuma ya sake meko min wani maganin ya ce in sake shafawa a fuskata. A nan take sai na ce wallahi ba zan shafa ba. Sai bokon ya ce to matukar ba zan shafa ba to na fice na ba su gurbi. A nan take sai mummy na ta ce min na fice daga nan na ba su wuri. Sai na koma waje na zauna. Na yi ta zama ina jiran su shiru har kusan minti 30. Har bacci ne ya fara ɗauka na. Sai na koma domin na ce mata lokaci yayi mu koma gida. Shiga ta ɗakin bokan ke da wuya sai na iske shi yana zina da mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan ido na ga bokan akan mahaifiyata. Nan take na faɗi sumamiya. Ban tashi farka ba sai bude ido na ne na ganna a hospital likitoci a kaina suna yin mini magani. Ina da tambaya. Amma ni da kai nake so in yi wa tambayar. Nace bismillah. Muka koma gefe. Sai ta ce da ni malam ya halatta na dinga zuwa ina gaishe da mahaifiyata? Duk wanda aka yi wannan tambayar zai yi wani jim haka kamar yaya. Mahaifiyarki ki tambaye ni ya halatta ki je ki gaishe da ita? Nace wannan wace irin tambaya ce? Tace eh malam ina da dalili. Nace me yasa kika faɗa haka? Tace malam wata rana ina gidan mijina. Tace mu biyu ne a gurin mijinmu. Ita waccan uwar gida tana da yaya 3 ni kuma shekara ta 3 Allah bai bani haihuwa ba. Sai mahaifiyata ta zo gidanmu muna tare ni da mijina. Sai take faɗa wa mijina da Allah ka bani dama ƴata za ta raka ni unguwa wani gari za mu je ziyara. Mijina ya ce to ba komai ku tafi mana. Ta ce muka taho muka zo gidanmu. Da muka zo gidanmu ga mahaifina gata. Mahaifina ya tambaye ni ina za ku je? Ta ce ai umma ce ta ce in zo mu tafi. Mahaifiyarta ta gaya mahaifin cewa ai za mu je unguwa ne ziyara. Ta ce to ya ce shikenan suka tafi. Ta ce malam muka tafi a mota muka je wani ƙauye. Da muka je ƙauyen sai daga mun hau babur mashina muka shiga cikin irin rigage cikin ƙauyuka. Inda za ka ga gida can ɗaya can ɗaya can ɗaya. Ta ce muka je muka shiga wani gida muna zuwa gidan kawai sai jikina ya bani wannan mutumin boka ne in ji ita yar. Ta ce mahaifiyata muka je muka zauna wannan bokan suka gaisa shi da mahaifiyata sai ya kawo ruwa sai ya bani. Ta ce malam sai na sha da na sha sai na ji kaina yana juyawa in ji ita yar. Ya ce malam sai ƙara ɗauko wani abu haka sai bani ya ce in shafa sai na ce a ba zan shafa ba. Sai ya ce wa da mahaifiyata ke yanzu kin san yarki mutuniyar banza ce ke kawo min ita? Na ce ta yi ta ce ba za ta yi ba? Za ta kawo min irin wannan yarinyar? Me yasa ke kawo min ita? To ta fita ta bani guri in ba za ta yi ba. Sai ta ce sai mahaifiyata ta ce in karba in shafa in ban shafa ba za ta tsine min albarka. Ta ce sai na karba na shafa sai na ji kaina ya dau wani irin ciwo da zafi. Ta ce muna zaune sai ya ƙara kawo wani ruwa bani ya ce in shafa a fuskata sai na ce wallahi ba zan shafa ba. Mahaifiyata ta ce zan tsine miki. Ta ce sai dai ki tsine mai. Ya ce to ta fita ta bamu guri in ba za ta yi ba. Suka koro ni. Ta ce malam na fito na zo na zauna a waje ina jira wajen minti 30 na ji shiru ni mahaifiyata tana tare da bokan nan. Ta ce malam har na fara bacci na gaji sai na koma ciki in gaya mahaifiyata lokaci ya ga. Ta ce wallahi malam ina zuwa sai na tarar da bokan nan yana lalata da mahaifiyata a gabanta ta gani ita take gaya mu. Ta ce malam kirki na ga boka akan mahaifiyata. Daga wannan lokacin shikenan sai ta faɗi kawai sai ta ga an kawo ta asibiti bata san me ya faru ba. Wannan mahaifiyarta fa. To shine abin yake damunta tun daga lokacin shekara 1 kenan bata ƙara zuwa gurinta ba. To shine dalilin tambayarta ya halatta ta je ta gaishe ta? Ina da tambaya amma ni da kai nake so in yi wa tambayar. Nace bismillah.
muka koma gefe sai ta ce da ni malam ya halatta na dinga zuwa ina gaishe da mahaifiyata. Duk wanda aka yi wannan tambayar zai wani jim haka kamar yaya mahaifiyarki ki tambaye ni ya halatta ki je ki gaishe da ita. Nace wannan wace irin tambaya ce? Ta ce malam ina da dalili. Nace me yasa kika faɗa haka? Ta ce malam wata rana ina gidan mijina. Ta ce mu biyu ne a gurin mijinmu. Ita waccan uwar gida tana da 'ya'ya 3 ni kuma shekara ta 3 Allah bai bani haihuwa ba. Sai mahaifiyata ta zo gidanmu muna tare ni da mijina sai take faɗa wa mijina da Allah ka bani dama 'yata za ta raka ni unguwa wani gari za mu je ziyara. Mijina ya ce to ba komai ku tafi mana. Ta ce muka taho muka zo gidanmu. Da muka zo gidanmu ga mahaifina gata. Mahaifina ya tambaye ni ina za ku je? Ta ce ai umma ce ta ce in zo mu tafi. Mahaifiyarta ta gaya mahaifin cewa ai za mu je unguwa ne ziyara. Ta ce to shikenan suka tafi. Ta ce malam muka tafi a mota muka je wani ƙauye. Da muka je ƙauyen sai daga mun hau babur mashina muka shiga cikin irin rigage cikin ƙauyuka inda zaka ga gida can ɗaya can ɗaya can ɗaya. Ta ce muka je muka shiga wani gida muna zuwa gidan kawai sai jikina ya bani wannan mutumin boka ne in ji ita 'yar. Ta ce mahaifiyata muka je muka zauna wannan bokan suka gaisa shi da mahaifiyata sai ya kawo ruwa sai ya bani. Ta ce malam sai na sha da na sha sai na ji kaina yana juyawa in ji ita 'yar. Ya ce malam sai ƙara ɗauko wani abu haka sai bani ya ce in shafa sai na ce a ba zan shafa ba. Sai ya ce wa da mahaifiyata ke yanzu kin san 'yarki mutuniyar banza ce ke kawo min ita? Na ce ta yi ta ce ba za ta yi ba za ta kawo min irin wannan yarinyar me yasa ke kawo min ita? To ta fita ta bani guri in ba za ta yi ba. Sai ta ce sai mahaifiyata ta ce in karba in shafa in ban shafa ba za ta tsine min albarka. Ta ce sai na karba na shafa sai na ji kaina ya dau wani irin ciwo da zafi. Ta ce muna zaune sai ya ƙara kawo wani ruwa bani ya ce in shafa a fuskata sai na ce wallahi ba zan shafa ba. Mahaifiyata ta ce zan tsine miki ta ce sai dai ki tsine mai. Ya ce to ta fita ta bamu guri in ba za ta yi ba. Suka koro ni ta ce malam na fito na zo na zauna a waje ina jira wajen minti 30 na ji shiru ni mahaifiyata tana tare da bokan nan. Ta ce malam har na fara bacci na gaji sai na koma ciki in gaya mahaifiyata lokaci ya ga. Ta ce wallahi malam ina zuwa sai na tarar da bokan nan yana lalata da mahaifiyata a gabanta ta gani ita take gaya mu. Ta ce malam kirki na ga boka akan mahaifiyata. Daga wannan lokacin shikenan sai ta faɗi kawai sai ta ga an kawo ta asibiti bata san me ya faru ba. Wannan mahaifiyarta fa to shine abin yake damunta tun daga lokacin shekara 1 kenan bata ƙara zuwa gurinta ba. To shine dalilin tambayarta ya halatta ta je ta gaishe ta. Subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe.